Idan baka danna mana subscribe ba, ka shiga sacin ka rubuta Wisdom TV, zai buɗe ma kamar haka. Ka danna ja mai alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa da zarar mun ɗaura abu za a sanar muku. Mun gode sosai da damar da kuke. Sai a ɗauki. Allahu akbar baba bari. Allahu akbar. Allahu akbar garin rogo. Allahu akbar kabira. Wannan maka jiye shi maka zaka asare shi. Wannan din. Garin ma ba zai ma ji wannan ma bare ka samu ba. Wannan musu ka samu ba zai ji ba. Wallahi. Dauke ni da Allah. Shi Garin rogo nake hadawa, kai bidiyo ma ni ka tura. Allah tun farkon Buhari ya nake. An ga wani abun a sama za a ci wannan. An ai baya jin Buhari. Allahu akbar bari ya kenan baba bari ya yi adalci. Allahu akbar. Gari dan kasa. Gari dan kasa dole mu ci abincin kasan mu. Wannan kana cin garin. Allahu akbar. Yanzu malam Isa garin rogo zaka sha? Wallahi ya yi to ya zan yi ba a garin mu ma nake ba, karewa ma kenan na ban ma garin dan kada ma kunya nake ji a ga ina ci. To me yasa ka bar garin naku? Wallahi saboda nema ka san ni da damuwa da yawa. To yanzu wai me yasa ka gada garin rogon nan ne? Wallahi yau ce. Wallahi ya zan ga ya'ya ga mata. Janar Muhammadu Buhari ka tausaya talakawanka. Ga ya'ya ga mata ga bashi. Buda. Ni bashi ma ku damu. Buda Buhari. Allahu akbar. Bacci ma ba na iya yi sai farawo. Shine ba za ka iya cin abinci ba ka zo ka siyo garin rogo. Sha ma nake kwana ko zan waɗu. Dan na hau sama na haɗo ma na ga na ki karewa. Zo nan ce na karye ma ko za a tallafa mu. To an ka tallafe ba Buhari wallahi ka karye ba abin da zai ba. Wallahi to ni dai Yana su ba zai iya baka ba. Idan ka karye ko sannu ba zai ci ma ba. Dai ka tura na internet ko mutane ko za a samu wanda ya san me kawo mun dauki. Dan wallahi na To shikenan Allah da sakon ka aka ban baba Buhari. Ni ne ainihin Isa dan Kano da aka sani mai gwanjo a yalwan tudu. Ka sake bayani akan kanka? Ina wani hali jama'a. Kara introducing din kanka mu ji. Wallahi jama'a ku taimaka mun. Ina wani hali. Don wallahi ma shako na gayi kwaki nake ne wani. Allahu akbar kabiran. To wannan ai yanda garin rogon nan naka ya ci kuɗi wani zai ce ai na iskanci ne kawai. Wallahi ba haka bane dole ci wallahi. Boy ba kuɗi ka nufi? Ba kuɗi. Yanzu yau da ka fito ka kasa kaya kai ciniki? Wallahi nan ma kuɗin mutane ne. Wai kuɗin da aka baka ajiya ne? Kayan aka siya ban ba ni kayan kuɗin bane kawo wasan ga kwaki. Allah ya bada maganin masifa. Ya mun dan ma'aiki ni dai gaskiya na ji ma a cikin ta. A cikin mene? Masifar. Lahi wai na lai raji'un. Yanzu kana so da yi baba Buhari ya kawo ɗallabi ko yi? Ba Buhari ba ni da jama'a ma su taimaka mun su haɗa naira 5,500. A haɗa kamar irin mutum miliyan 4 su haɗa ma 5,500. Ai mun ta Buhari amma ni ba zaɓe zan fito ba, ni gaskiya sana'a zan kama. Ban muku karya ba a taimaka mun a raɗo mun wallahi sana'a zan. A haɗo ma 5,500. Bashin ya naka saka. In biya bashi sannan kuma ruwa su biya. To Allah ya sa mu jama'a su gano. Wallahi zai ƙare. Ka dai ci abin ka kai ba matsala in ya ƙara. Wallahi. Halo Mustapha. Kai ma kana jin Buhari? Masifa kwaki gwangwani ɗaya naira 60. Naira 60 gwangwanin kwaki ma. Inna lillahi wa inna ilaihi. Da nawa ne wai? Naira 10. Amma yanzu ya koma 60 a mulkin Buhari. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka mana maganin masifa. Kaga kwakin kuma ya haɗu wallahi. Wallahi ni dai ba inda zan. Wallahi ku daina ganin sa dan da kyamara ne kuke ganin yayi kyau. Ai dan da kyamara ne yayi kyau? Amma normal ne ba kyau? Wallahi. Kaga an ka shura haya. Kai ma ka taba kenan? Zance naka. Allah ya mana maganin masifa. Naka ba zai ba.